أعوذ بالله من Assalamu alaikum wa الشيطان rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa الرجيم masu sauraron mu بسم a wannan الله makaranta tamu الرحمن mai albarka koko gidan wannan TV الرحيم namu. Muna nan akan الحمد sigan mu لله koko akan الذي karatuttukan mu أنزل على koko akan wannan عبده magana da muke الكتاب yin ta ولم dangane da abin da ya يجعل له shafi عوجا malamai da ‘yan siyasa. Sannan قيما kuma da لينذر mawaka da suke بأسا biye musu baya. Shi dai شديدا mawaki من mutum ne لدنه wanda yake ويبشر shi ma yana da nahi tarihin da Allah ya bashi kuma baka kushe ويبشر wani kuma المؤمنين sannan baka shiga cikin الذين mu'amalar يعملون wani sannan baka yin الصالحات abin da kasancewa zaka cutar da wani waɗannan dukkaninsu abubuwa ne waɗanda ba su da kyau amma idan gaskiya ta zo ko akan mahaifinka ne ka faɗe ta muna muku misali kamar yadda annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa akan mahaifinsa to ba fa laifi bane idan har ko mutum mahaifinka ne in ka ga yana yin abin da ba daidai bane addini ya hana Allah baya so dan haka dan ka gaya mai gaskiya ba laifi bane ba yanzu kaga su dukkanin abin da za ka yabi wani da shi fa ina ƙara gaya muku ana son ka yabi mutum akan abin da ka sani ka san yana yi ko kuma yana aikatawa ko kuma halinsa ne shine kamar ɗabi'arsa to saboda haka za ka iya waɗannan abubuwan kai musu kwaskwarima don mutane su gani su so shi akan wannan amma yanzu irin waƙar da ake sai a wa mutum waƙa a kururu ta da abubuwa guda 1000 wallahi ba za ka samu wannan mawaƙin ya san ƙwaya 10 na wannan mutumin ba dan ya baka daudar duniya me ka rasa saboda haka ba wai a'a ana faɗa ne dan wani manufa ba a'a dan su ma mawaka su gyara yayin da ka je kai wa mutum waka lalle mutane suka yo ta aka ji waka ka te daɗi aka ɗunguma ai akwai wasu mawaka a baya wanda da suka tashi sun yi misalai wanda sun yi anso da kuma suka ga an yi abin da aka saba suka sa ilimi da hankali ina ganin waƙan ba zan iya tuna ta ba kamar dai amma suna cewa kowane ne mu ba mu yadda ya zarce ba to lokacin kuma da suka zo ya zarce din ai sun mai waƙa mai kyau da suka zo ga ya zarce yana ta'azabtar da mutane kuma har yana neman ci gaba ina gan ban manta mawaƙin ba kowaye ai ya dawo ya kuma wata waƙa yake cewa mu wane ne mu ba mu yadda ya zarce ba to kuma waƙa ta tasiri sai da a lokacin mutane sun zo kamar sun fara fushi da wannan mai mulkin na wannan lokacin to amma yanzu mu babu gwamnatin da ta zo aka yabe ta aka wasa ta aka koda ta aka yin da kowa zai bi irin wannan azzalumar gwamnatin da ta sauka duk duniya ba a yi wani mai mulki da Allah ya sanya wa mutane son yi irin wannan azzalumin ba amma babu abin da yayi wa kasar ƙarshe na ƙasa ƙasan yayi a nan muka gane cewa mu 'yan Najeriya ba mu da yanci mai wannan wani duk duniyan ƙasa in aka ce an matsa man wannan ƙasa za ta shiga musifa abin da ya fara mana kenan abin da ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya samu sauƙi a kan shi aka ce an janye ba tallafi ba menene abubuwa da yawa fa na masifa aka shigo da su abin da aka fara hanawa shine aka je wurin jirgin sama aka ce an janye tallafi tafiya kuɗin maka da ya kamata a gurin musulmi ya fi komai sauƙi da muhimmanci sai ya zama tafiya maka ya fara tsada abin da tun ana zuwa a kuɗaɗen da ba su da yawa ba su wuce 800 ba aka koma 1.5 yanzu maka ana magana ta kusa miliyan 4 to saboda Allah so kuke sai wanda kuka so ya je wannan adalci fa dole ne ko kuka zo kuka ce kun ji kun gani za ku iya wa mutane adalcin nan kuka tsaye akan shi saboda haka dole ne ku yi ma mutane adalci idan ba ku yi musu anan ba wallahi ranar lahira sai kun yi ladamin mulkin da kuka yi saboda mulkin bai amfani kullum masifa ƙara gaba take yanzu saboda bala'in da aka shiga kan wannan ka kalli masifar da ake fama mutane kamar yadda ka san tururuwa na gudu ta ebo abinci za ta kai gidanta haka kowa yake gudun masifa kowa kaje ba sauki kowa kaje ba sauki kowa kaje ba sauki fa Allah cewa yayi na sanya shugabanni a cikin al'umma don su yi musu adalci to wai tunanin masu mulki ina ya koma ne akan talaka ka je shi baya ganin ka ba zai iya zuwa ya challenge ɗinka akan komai ba amma kai kuma Allah da ya baka wannan power inna badasha rabbika la shadidi innahu huwa yubdi'u wa yu'i saboda haka akwai ran da Allah zai kama ka kuma shi Allah yana madakata yana jiran kowa inna badasha rabbika la shadid ka gani in ka damki mutane ka yi wujuju da su yi kuma Allah zai maka kamu ne irin kamun da babu wanda yake irin shi ai aya ce wala yusiqu wasaqahu ahadun ka gani saboda haka duk abin da zaka yi wallahi ka ji tsoron Allah akwai ran da Allah zai zo ya kama ka duk wanda kai musu wannan abin ba sa nan sun bace Allah ya dawo da su kuma ya zo ce yanzu za a zo a yi lokacin ne za a zo a yi wata ƙuri'a wacce babu wannan abin me kuke ce mishi wai inconclusive ne ko to
a lokacin da Allah ya taro bayi zai musu hisabi, lokacin zaka ga sikeli na gaskiya walwazan mawadin al-qisra liyawmil qiyamati, sai Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'an. Hada yake mafiya yawan ku ba ku yarda da za a mutu ba. Wannan abun kuna jin sa kamar labarin gidan rediyo ne. Ka san labarin gidan rediyo shine in ka ji ma wannan bai ma ba kai gaba da shi. Wani ma gani ke rayuwar ma gaba ɗayan ta dubara ce. In kuɗi Allah ya bai sai ya dinga ganin wani bai dubara bane shi yasa bai samu ba. In mulki ne ya rasa ya dinga tana ai da yayi kaza da ya samu. Ya je rashin wayewa ce ta jamai. Kaga wannan ba alama ce ta wanda ya san Allah ba. Mutane ku dawo ku kiyaye Allah fa. Allah fa ba abokin wasan kowa bane. Wallahi za a zo a tafi kiyama fardan babu wani da zai zo ya kama hannun wani ya je da shi, kai kadai zaka koma. Wai ka zauna kana ta jiran yau za a tafi kiyama, kana ganin ana mutuwa kullum sai an zo an busa kawan kiyama ne kake tunanin sannan kiyama ka ta zo? Kana yaudaran kanka dan uwana. Ba maganan mulki, ranar da Allah ya tara bayi zai musu shari'a. Ranan Allah ya zo da sama, ya zo da ƙasa, ya zo da ruwa, ya zo da aljanna, ya zo da komai. Ranan walwazan mawadin al-qisda liyawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an. Ranar za ka ga udkhuluha bisalam zalika yawmul khulud. Dan Allah dan annabi dan uwana kar ka gyara, ka je ka ta tunanin duniya mafarki ce irin yadda ake ko dan an kwanta barci. Zaka gani Allah, zaka ga ya zaka yi da Allah ranar tashin alkiyama. Adalci kar ku yi shi, kuma wa'azi kar ku dauke shi, ku tsaya. Ranar za ta zo, ranar kamunga. Assalamu alaikum, za mu saurara anan sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba.